Ina ne zaka je? Shigo ciki, shigo ciki. Ki bani amsa. Me Zo mana ga sharo. Shigo ciki, shigo. Ya isa dan Allah ya isa. Daga ta bai kamata ki dinga dukan yarinya irin haka ba. Ya isa dan Allah ki kwace da hankali. To menene abin da zan yi kenan? Gabaki ɗaya ta tozurta mu ta kunyata mu. Ta lalata rayuwarta gabaki ɗaya. Kaga irin kallon da take yi mun mana. Yanzu wanda shashashan ne zai auri wannan yarinyar mara kunya. Me yasa na gabaki ɗaya kuma kuna kallo na? Arjun. Baba. Arjun? Mama. Arjun. Yarwa, kuna ka canan Allah. Anu yarinyar kirki ce. Haka ne. Ɗana, na sa abin da ka so a cikin zuciyarka. Kamar ya? Muna ƙaunar Anu, kamar yadda muke ƙaunar ka. Sai me tun? A bar tausayi. Duba da abin da ya faru, da kuma duba da goban ku gabaki ɗaya. Ina ganin abu mafi kyau shine ka auri Anu. Suke man hannu baba, samsam hakan ma ba zai yi ba. Rayuwa ta lalacewa za ta idan an na aure ta. Me yasa? Saboda samni ba na son ta mama. Me yasa baka son ta? Anu fa kyakkyawar yarinya ce. Me nake cewa ka? Kawai samni yarinya ce wadda ba ta yi min ba. Baba, na ki sauraron zafafan mata a makaranta. Kowa zai min dare idan har ya ga ita ce wadda na aura baba. Yanzu ma kowa da yake mana bayan ganin kafcin abin da ya faru a jiya. Dan uwa, kada ka yi wa Arjun faɗa. To amma shi me ya aikata? Kwarai da gaske anti. Me abin da na aikata? Ke kadai ce wadda ke fahimta ta anti. Mama, Arjun shi kadai ne wanda zan iya aura. Idan ba haka bane har abada ba zan yi aure ba. Karfa maki wani bata kanki lokaci. Cewa ne a'a. Arjun? Anti? Gabaki ɗayan mu mun ɗau jinin mu a matsayin ɗaya ko? Haka ne. A koyaushe ina taimakonka a duk lokacin da ka bukata ko? Kwarai da gaske. Amma ban taɓa neman alfarma komai a gare ka ba ko? Ko shakka babu. Don Allah a wannan lokacin, ka yi min wannan alfarmar. Don Allah yaro. Kwarai cikin sauri al'amarin ya faru. Kwarai ka kira shi ko da su ɗaya ne. Kaga kai din abokinsa ne idan baka kira shi ba zai ji babu daɗi. Jiya baka baki ɗaya ma bai yi bacci ba bayan nan da zai yi magana a halin yanzu. Kawu, me abin da ya sa rayuwa ta yi juyin waina da kai? Kuka kake yi? Me abin da ya sa kake kuka? Tura ta hannu maza. Lacce ba hannu mana. Kai, ba ka so ne ka aure can? Kai, sanu. Kai haka ya dace kawa babanka magana? Kwace da hankali ke dan ba zai race ba nan ba. Ban yi tsammanin kai bane ba ji nake nan ne. Yi kenan kuma da yawa maza, sanu maza race ba wannan sa yawa sa. Na gode Allah, an kammala. Maza dauko cin kofarin maza kawo shi nan kawo. Karbi guda ɗaya shi ma mashi guda ɗaya. Yau maza yanzu nan sun koyar da kanka. Maza yarinya ta daura masa a wuyansa. Yawa saura kai maza sa mata kai ma. Me ka tsaya jira maza sanya mata cin kofarin a wuyansa mana. Yawa shikenan ma. Yawwa saura sarƙar aure maza sa mata. Saura abu guda ɗaya. Yawa yaro na maza ka daura mata wannan sarƙar maza. Hanzarta maza mana. Ka daura mata mana. Maza mana ɗana. Maza ka hanzarta mana lokaci mai tsarki yana wucewa yaro. Daura mata daura lokaci yana wucewa. Maza daura mana yaro. Maza mana ɗana. Daura mata mana. Ka daura mata mana yaro na. Maza ka hanzarta yaro. Ce min murmushi ba zan iya daura mata ba. Shi kina yarinya ta karki sake murmushi kin ji ba? Daura mace yanzu ba za ta sake man murmushi ba kaji yawa daura maza kar ki motsa yarinya ta ki bari ya daura miki yawa yaro kai da kyau madalla yaro na Baba bai yi dauri na uku ba kai dauri uku ne za ka yi nayi tunan cewa kai dauri na uku maza haba Arjun daura mana yawa yaro yi dauri na uku mana maza mana shi kine yanzu gaba ki dai rayuwa ta lalace ba Ike na kuma ya lalace. Faɗa masa mama. A'a ke faɗa masa. Baba. Minti ɗaya za mu yi magana akan Arjun. Kai dai ka to kawai za mu yi magana. A biya shi kuɗinsa. Me abin da ke faruwa ne? Wasanni kawai yake yi. Wasanni yake yi? Wayyo Allah na.